danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Maman baby ya kike so da su faɗa min makogoro na a bushe, karye wuyansu ko kafaɗarsu ko kuma bugun fushin mai adashe. A'a a tausaya musu goga kada sai gudu da zafi a yashi. Shi wannan ya kwana sallan kwano don annajin da shi ne a bushe. Shi wannan ya hau kujerar shokin ya kuma wariyar ne a kunshe. Ana so su je su koka su ce an kama su an ki a yi musu kara. Tuba babu laifi a kaina, amma shi wannan a ɗan razane shi zai gane babu kyau shugabarna. A laifin dukanmu ne mun kai shi ya za ka bar jidali a kaina. Kuma dole ne a ɗan firgita ka sai kunnuwanka sun tada ƙura. Na ji an ce ka kafa a fadin garin na mu ne sarakunan tsalle-tsalle. To yanzu za ku gane kuranku za ku yi wata bakwai nan a kulle. Yana bai ni ba almajiri ne wannan shi ne gwanin tsalle-tsalle. Zan so ka bani dama don Allah in na zan dandage mara hakwara. Kamun barayi Ogani a tausaya mu ranar talata ina da fefar da zan yi, amma shi wannan yaje babu komai ya ce yana da makau da bara. Ƙarya yake ba boka bane ni sharri yake yi min karka yarda. Gaskiya na ce zan faɗe ta shine ya saci boyin agwagwa. Ni na yi wa kunya nake zaman a daure. Babbanmu ne ya zo nan garin yana can wurin bala mai turare. Yanzu da za ka taimaka min mu je mu gaishe shi ko da kai ne a tare. Masaukin da za mu je ma na kai shi an ce in je ni in sake shara. Hajiya taimaka ki dan lallabe shi na lura bai da sirdi a keke. A horo nake bukatar ku shashi sai ka faɗar ku takon a sinke. Doron da za a munni don Allah kar da ya kai wuyar wanke-wanke. Mata na soja 'yan tausayi ne mun san akwai kawaici da kara. Kin gama gobe kaya za